yayin da rundunar jami'an tsaron Najeriya kenan take shirin buɗe wuta ga yan almajiran Said Ibrahim Alzazzaki da suke yin tattakin Imam Husaini a nan cikin garin Abuja. Kuna iya ganin tankar ruwan zafi gaba-gaba an tara ta tana jiniya tana shirin fara fesa ma almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki ruwan zafin, kamar yadda kuma ake gani a bangare guda almajiran Sheikh Ibrahim Alzazzaki ne suke tafiya cikin tsari, kowa zai iya adalci wa kansa cewar suna tafiya babu komi a jikin shi. Amma ga sunan dai wannan jami'an tsaron Najeriya almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki dai ya ci gaba da gudanar da wannan babban ibada ta tattaki Imam Husaini alaihi salam. Allahu Akbar. Amsi. Ya amshanku. Allahu Akbar. Muje zuwa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lafiyar